So scrap D-Boy TV. D-Boy, D-Boy. D-Boy TV. D-Boy, D-Boy. Everybody, so scrap D-Boy TV. Interview comedy. Mr. President, ya batun takin da aka matalakawa alƙawari. Wannan shi ke da wuya, amma mun yi sa'a bari damuna ta yi kyau. So amma ayan da muka samu sakamako an ce ku ka cinye wannan kuɗin takin. Za ka iya lissafo mana da suwaye da suwaye? Da bankin tarayya, da shi minista na sha'anin aikin gona, Musa Audu Obi. Kun fifita ƙananan ma'aikata a kanmu. Sha'e! Mr. President, ko za ka iya gaya mana har buhu na wani ne taki kuka handame? Aƙalla bu 20,000. Akwai idan maganar nan ta tabbata na rantsi da girman Allah za a yi ruwan bala'i a garin nan. Waɗanda ba rayuwar talakawansu da al'ummarsu ne a gabansu ba. Ina so ka sani, lallai fushin Ubangiji zai tabbata a kanku azzalumai macuta. Kana jin yadda talakawa suke kuka, ka san halin da suke ciki? Wani hali suke ciki? Talakawa na cikin halin babu, sannan kuma gashi ne sun zanga-zanga suke yi, amma yanzu sun ce sun dakatar da zanga-zanga, suna neman sasantawa. Kana ganin za a iya sasantawa nan kuwa? Ya danganta a kansu, in suna so a sasanta sai a sasanta, in ba su so a sasanta kuma bismillah. Mu je zuwa wasa farin girki. Na suta ne ka wallahi. Zan sa madaka kare su yi ma duka tsaye. Allah ya yarda, Allah zai kawo ƙarshen zalincin ku a nan kurkusa. Mr. President, a da ka ba da goyon bayan noma, amma a yanzu ka hana, kana nufin cewa har da ƴan Neja ka hana yin noma? Ni manomi ne, ko Abuja yake ko a ƙasa yake. Yawwa, mu dawo bayan batun maganar taki. Za ka iya ƙara lissafo mana suna wanda suka cinye kuɗin takin nan saboda talakawa su riƙe sunansu? Abinda aka yi na gaya muku, bankin tarayya da minista na noma. Iska tana wahalshe da mai kayan kara. Wannan da yake ganinsa shine shugaban mahaifa. Okay, Mr. President, yanzu shekaran ka 7 a kan mulki, har shekara nawa kake so ka yi a wannan gwamnatin kafin ka sauka? Wataƙila nan da shekara 30. Me? Yes! Hi! Aya! Manya-manyan 'yan kasuwa sun ba da gudunmuwa, sun tallafa ma talakawa da manya-manyan kuɗaɗe. Kuma waɗannan kuɗaɗen an ce an baka suna hannunka domin ka ba ma talakawa. Me yasa baka ba da su ba? Ba a ba da kuɗin. Ha! Za a yi ta. Ai, ɗanta ne? An ta'adda ne. Wato da ya kun ƙyale ni, da ni ƙasa-ƙasa da shi. Duk wanda ya hana abu ya ƙi bada, to tabbas yana da dalili. To amma kai menene dalilin ka na ƙin bada waɗannan kuɗaɗen tallafin? In aka bada kuɗin musa amali za a je a yi. Ujjuwa na makahaici. Ba haka abin yake ba. Shahiru.